sankara sanatan da zama zaba arewan yammacin jigawa gagare da maru wandare dalla da sankara sanatan da zama zaba arewan yammacin jigawa bismillah wahidin adam mai gani da ji Allahu kai na roka ka bani agaji sallati manan kurewa ka da daji aje ga annaba alal baiti da sahabai dai yaba sauya gwanin mun yayi fitowa babatin jayayya duka sun yi sallamawa za mu canja sauna bana yamma har arewa gagare da maru wandare dalla da sankara sanatan da za mu zaba arewa yammacin jigawa madugu kake dalla da sankara tsayayye ba su ja da kai domin ka dade a shirye arewa yamma na jigawa gari san halin sa ba mushin guda da yar yau bai yi shi ba gurbin ka yanzu dalla to shi zai mayewa gagare da maru wandare dalla da sankara sanatan da zamu zaba arewa yammacin jigawa duka sadar magauta ba sa iya da kai ba kainuwa da shan Allah ba da shan mutum ba babu kai karfi ba za su ka da kai ba ka zama ruwan dare dodo na yan adawa gagare da maru wandare dalla da sankara sanatan da zamu zaba arewa yammacin jigawa iye ku kyala rago ba zai iya ba ga wanda za ya kai yammaci arewa sanata sai dalla da sankara sai dalla da sankara rabo ba zai iya ba ga wanda za kai yammaci arewa sanata sai dalla da sankara tunda dai ka shirya mu ma mai shirya ka fito mu bu baya ba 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 ja baya mai kyawun niya kai da dai za ka iya gaba yau har baya sai dalla da sankara yammaci baba dalla da sankara rabo ba zai iya ba ga wanda za ya kai yammaci arewa sanata sai dalla da sankara iye arewa da yamma
matan gobe ba mayya ka sha gaban maza aiwa da yammacin jigawa da ladin sankara matan gobe ba mayya ka sha gaban maza sai dauki ba rago bane ba ka sha gaban maza ina suke bangano mazan ba ka sha gaban maza biyan nan ba ta kankana ba ka sha gaban maza ko daga nesa na ga giwa ta zarce bangaza aiwa da jigawa da ladin sankara sakatan gobe ba mayya ka sha gaban maza jigawa arewa ne da yamma ka sha gaban maza ki gudi yanzu mun ka kama ka sha gaban maza sakatan gobe ba na dama ka sha gaban maza dalla ta dingin muke ta kira ka zo ka agaza sana siyasa kai ka wuce maza aiwa da yammacin jigawa da ladin sankara sakatan gobe ba mayya ka sha gaban maza dan ladin sankara gwani ne ka sha gaban maza mun san ci gaban gida ne ka sha gaban maza ilimi na sanya zarce wani ka sha gaban maza bacin ja yanzu tun da wancan ya zama ragon maza aiwa da yammacin jigawa sanin sirrin siyasa ka sha gaban maza shi lamarin sababu wasa ka sha gaban maza wancan yanzu ba a tasa ka sha gaban maza tura shi yayi bacci gwanin ta bargaza aiwa da yammacin jigawa da ladin sankara sakatan gobe ba mayya ka sha gaban bajimi na mijin fama ya zo jama'a sun zo Lalla da sankara mai nasara tafiya ta zo sanatan mai arewa yammaci kai ka fi cancanta bajimi na mijin fama ya zo jama'a sun zo Lalla da sankara mai nasara tafiya ta zo mai birni ƙauye muna san ka maza mata a fage na da rana ga uwa akan yi fitawa wanda ke da tabbas bane shi mukai nunawa barka da fitowa ga mazaki na talakawa yau ai wayan ma a jigawa kai muke fata bijimi na mijin fama ya zo jama'a su zo Lalla da sankara mai nasara tafiya ta zo mai birni ƙauye muna san ka maza mata tafiya da agola ba za ta yi kyau ba tafiyar ban da sai gwanin san da shi ban san tsoro ba saban da muka yi har yau ba mu daina takaicewa Lalla tun ringin ba na kai ne za mu ba tuta bijimi na mijin fama ya zo jama'a su zo Lalla da sankara mai nasara tafiya ta zo mai birni ƙauye muna san ka maza mata ba a fi ka sani siyasar yau da kwarewa ba ilmunka da gogewar ka su ba su samu ba tafiyar ka muke ra'ayi don mun ga akwai riba a jigawa arewa yamma za ka zama sanata bijimi na mijin fama ya zo jama'a su zo Lalla da sankara mai nasara tafiya ta zo mai birni ƙauye muna san ka maza mata ba a fi ka yawan jama'a har da kyau na tushe ba Najeriya sunan ka babu inda bai kai ba inda kai yi suna yaro ban sa ya kai nan ba mun san mutuncin jama'a nan kuka bambanta bijimi na mijin fama ya zo jama'a su zo Lalla da sankara mai nasara tafiya ta zo mai birni ƙauye muna san ka maza mata garuwa na kan hanya waye bai mora ba wanda yayi musun
aka baza a kin shi kariya ba ba a kin ka a tarko ba ba a kin ka a kin shi ba dalla dirin din duka ka wuce su cancanta jimi na mutum fama ya zo jama'a su zo dalla da sankara mai na saka tafiya ta zo mai birni kauye muna san ka maza mata jirgin fitan talakawa jigawayen ma'arewa Allah da sankar kai ne zaka iya ba za su iya ba jirgin fitan talakawa jigawayen ma'arewa Allah da sankar kai ne zaka iya ba za su iya ba ko da ji yaro za ta yi kyokar ko ba za ta yi ba Allah da sankar babu fito kai maganin annoba zaban shirin ba ci ba mun gane ba za mu daɗa ba da ba ka gane turanci sanata ba ka koma ba jirgin fitan talakawa jigawayen ma'arewa Allah da sankar kai ne zaka iya ba za su iya ba Allah da sankar yan ma'arewa in jigawa baba ka fito mu je kowa ya bi ba za mu saulayi ba sanata ka zo kaga karbar guncin nan ba za ya iya ba yawa cikin majalisar ma ba su gane wane ne ba jirgin fitan talakawa jigawayen ma'arewa Allah da sankar sai mai gaskiya jangurzo baba dalladi sankar shi ne zai rike mu da kwazo sanata arewa da yamma yau tafiyar ka kowa ya zo kai ne kadai muka yi ra'ayi bana babu duba duba jirgin fitan talakawa jigawayen ma'arewa dalladi sankar kai ne zaka iya ba za su iya ba araba abai wa kowa kin a kore zamba kare hakin al'umma mun san kai ba za ka gaza ba kuma ayyukan alkhairi ba jinyo ka saba yi ba halin ka ne kowa ya shaida gamji ga gari gaba jirgin fitan talakawa jigawayen ma'arewa Allah da sankar kai ne zaka iya ba za su iya ba Allah da sankar in garma ka san da shan Allah ne basu san ganin bayan ka san wala da kwanan zaune su saka da sara kuyi ku daɗa gamji yana tofo ne na tuna da ɗayin gaske ku gani ba za ya ji shi ba jirgin fitan talakawa jigawayen ma'arewa Allah da sankar kai ne zaka iya ba za su iya ba baba kai riko na mutamai ba za a yi musu na kan ba mataimakin shugaban jami'iyyar PDP baba shi ya arewa masoyan mariyo ba kai gajiya ba kuma kai kan toman PDP can kasar kwata baba 2007 suka kai rikewa baba shugaban kwamitin dattawa na jigawar zo baba tun shekarar 99 kai riko ba kai suka ci ba shugaban kwamitin tantance yan takara kai baba shiyar kudu maso kudu kurso kai kadai aka zaba in takarar gwamnonin su adalci kai baba har takarar kudin lakcin tambayin sa kai duba a 2003 kai ne ka tabbatar masa baba shugaban kwamitin kolin ya PDP kai ne aka zaba dan binciken zargin alamun dana ka kore zamba 2005 da 6 ta tarihi bai koyi ba jihar filato joshua tarihi da zargin zamba kai ne ka bincike dukkanin lamarin gabar so baba PDP shi ya tsakiyar najeriya mun duba har ma da birnin tarayya rikicin su kai kai duba sasanta in jami'iya kai sulhu a bayin gaba wakilci na jigawa PDP a koli baba daga 99 har 2008 kai ne aka zaba kwamiti na karɓar gwamnan zamfar PDP baba fito da shi da al'ummar sa kai ne kai darba rana niyar ga disamba 2009 ce baba karki shugaban hukumar daraktoci ma baba hukuma ta ɗaja jama'a ne kai baba ne 99 ya zuwa mace 2003 haka baba in takarar gwamna adamawa tantance
subaba ara an ka sake zaban bonaru na ba kariya ba karo ne biyu to sauzan asiri muna ji baba shugaban committee tintiba har shishiye baba takara ta Umar Musa har kudin lokacin jannatan baba shiyar arihi masoyan ma baka kasan yaki ba ai zamanin general abacha 95 ma baba tallar gwamnatin jigawa a UNCP kai baba a 2003 ta kai rasanta kai mana baba arihi masoyan majigawa kai ne aka duwa committee na jin korafin bayan zabe ma baba ka san shugaba kai mamba kai ba ka gaza ba jirgin fitan talakawa jigawa yamma arewa sallani sankara kai ne zaka iya ba za su iya ba ku kyalar gobe zai iya ba